ila yau dai ba zan fasa faɗa muku ba abin da nake faɗa muku ne ko ba gaskiya ba har yanzu ba zan daina faɗa muku mutuwa ƙara tunkaro mu take abin da ake yi a rage su ko ba haka ba sannan a samu har Allah ya sa a daina su sace-sace ya yi yawa a gari don Allah mu dinga abinda nake son ƙara tunatar da ku a cire girman kai a nemi abin kai sace-sacen nan a yi ƙoƙari a daina su yauwa. Mutum wa'azin da ya yi shi ma da yara suna bukata sai mutum ya ta hawaici ɗan iskan banza ɓarai ne su ne su ne ɓarai unguwa ka gane ko damu na faɗa ka gane ko ba ga da wani na iya illallah kun dai ga irin su ko kun dai gani to shikenan ba kuma Ale mutumin. Wai ma ji ka sa min da yake faruwa kuwa. Wallahi ban sani ba. Wai liman masallacin nan dan uwarsa in zai sallah wai yana wa'azin barayin kaji sai rinka yi yana kallo na. Kawai ka sa hada mai jikin shi dan uwar shi. Ai ina ga abin da za a yi kenan dan uwarsa. Shikenan kawai sai an jima. To shikenan. Yawa sai an jima. Wai kuna ji kuna gani wai wancan malamin dan uwarsa da in yana wa'azi yana kan barayin kaji yana kallo na. Wancan malamin mana na masallacin can ina san yau zamu je zamu ba shi shi ne dan uwarsa to na san me na mai. wai me ya hada ku ne Ko dan ya ganna bayan gidan shi ya san ma uwar shi nake. Ai ko a tashi a je yanzu ne in ba a ba shi kishin zuwa ni hankali da bane kwanta. Mu tashi mu je mana. Aiko iya da kuwan layi kuwa ma sha Yau alaran ma ka gane ni? Ka gane ni? Eh, kai rike min shi sabon ka ce Shirke shi. ku kama shi ku kama ku ji shi kuɗa. ku kama shi Ba na ce muku ku daya ku ji ba. ku kama shi Ku daya ku ji mana to. Auto tsaya. Kuma ka ce na ce. ba na ce muku ku daya ku ji ba. Allah ku Ya shiga uku ya lalace. Sai ya shiga uku ya lalace. Iska ne shege dan iskan. Banza dan iskan ai shine ba garan Ya shiga uku ya lalace.